in shariba shaf duk abin shan da ka ajiye masa gaba ɗaya zai kwankwaɗe baya rage komai. wa in istaja al-taf da ya kwanta kuma sai ya lulluɓa kawai ta barci sai gari ya waye. wanda ya kuma su fi ne kawai shi abin da sa a gaba ke ya zo ya ci abinci ya sha abin sha ya kuta ya barci. wala yulisu kaf li ya'lam al-bas baya dan miƙo hannun sa mutum na rashin lafiya ya taba kan mutum ya ce ka Allah saki ya kika ji, ko kirjin mutum na bugawa ya taba ya ce Allah sarki bayar Allah ya kika ji da jiki, ba abin da ya shafe shi wanda yake kawai barcin sa. wato dai a takaice wannan baiwar Allah tana siffanta mijinta da abubuwa kamar haka. abu na farko rowa, komai na shi kadai yake cinyewa. abu na biyu hadama da zari. abu na uku mummunan hali wajen mu'amalantar matansa. abu na hudu rashin kulawa da matar, shi ba ta cikin ajandarsa, shi abin da ya zo girki in an gama abinci shi ne abin da ke gabansa ba matarsa ba, shi dai ta abinci kawai shi ne abin da ke gabansa. da ya ci abinci kawai ya lullaba da mayafinsa ya kwance sa, ba shi ba ita sai kuma gari ya waye. to wanda shi da ɗabi'arsa. faƙalar sabi'a sai ta bakwai ta zo ta ce zauji a yaya'u, wanda malar a yaya'u kenan, au ga yaya'u طباقاء كل داء له داء شجك أو فلك أو جمع كل لك. idan an ce a yaya cikin mutane shine rago wanda komai sai dai shi a taimaka mishi, shi ne a tallaba mishi, yau yana bin dangi yana bin abokanai, malam a yaya kenan ta ce to ita mijinta a yaya ne. ko kuma ga yaya'u, idan an ce ga yaya'u azzalimi wanda kullum shi ne ya zalunci mutane, ko ya zalunci wanda yake tare da shi, ko ya zalunci makwabta, ko ya zalunci dangi, ya zalunci abokanai, ya zalunci yan uwa, aikinsa kenan abin da ya sa gaba. tabbaqa, idan an ce tabbaqa waɗansu malaman sun fassara shi da cewa shi ne mai yawan wauta, ko magana zai saki bakinsa kawai wauta yake, irin wanda da ya yi magana a ita tsaki da ya sani ma da ya yi shiru, me yasa zai ce kara haka, duk da ya faɗi magana sai a ji magana salami babu gishiri, ma'ana bai iya magana ba, sakin baki. to tabbaqa'u kenan. waɗansu malamai suka ce a'a tabbaqa'u shine mutumin da yake baya da mazafuta, kwata baya iya kusantar mace. tace kowace irin cuta ka sani ɗan namiji na da ita, to ka tabbatar shi ma yana da ita. tace a takaice dai shi yadda yake shajjake au fallake au kullallaki, kullum aka waye gari ko dai yadda kike ya fasa miki kai, ko ya hankade ki faɗi ki kare, ko ki targade, ko ya hada miki duka biyun. dole sai an yi ko dai duka ɗaya, ko yi miki ɗaya, ko duka biyun. ba ta kullum a cikin duka take. sun ga magana ba daɗi, ga duka, ga hantara, ga yawan zagi. to Allah tsare. daga nan sai ta takwas, da ta takwas ta zo ta ce zauji almasu masa arnam warrihu rihu zarnam, kalmomin da kawai ta faɗa. ta ce mijina idan ya taɓa ka kai ka ce zomo ne. abinda suke nufi a cikin dabbobi, zomo yana ɗaya daga cikin dabbar da ta fi kowace laushin gashi, tana nufin taushin jikinsa ko kyakkyawan halinsa ko ɗabi'arsa ta gari. warzihu rihu zardan, ƙanshinsa kaman ƙanshin wani tsiro da ke fitowa daga ƙasa da ake kiransa zarnam, wato wata ciyawa ce da take fitowa mai matukar ƙanshi,
har ma ana amfani da ita wajen haɗa turare. Tana nufin dai wato mutum ne wanda yake mutane suna yabansa wajen mu'amala da shi, sannan kuma labarinsa ya yaɗu wajen kyakkyawan halinsa, sannan kuma mutum ne wanda dukkan wanda ya yi mu'amala da shi ba zai zarge shi ba, sai dai ka ya yabe shi. Abinda suke nufi kenan. Daga nan sai ta tara ta ce zauji rafi'ul imad tawilin nijad azimur raman qaribul baiti minan nas. ta ce mijina rafi'ul imad wato tana nufin dogo ne ba gajere ba ne ba. Baya ga haka azimun ramad tokar gidansa tana da yawa, qaribul baiti minan nas gidansa yana kusa da ɗakin taruwar jama'a. Abinda suke nufi da cewa tokar gidansa na da yawa, ai ba a samun toka da yawa sai an kona itace da yawa, ba a samun kona itace da yawa sai ya zanto an tsora tukwane da yawa, babu yadda za a tsora tukwane da yawa sai in girkin da aka kuma yana da yawa. To kuma yan an yi girki da yawa to kenan an yi mai, an yi karamci, an ciyar da mutane. To haka suke nufi idan suka ce wani gidansa da yawan toka, abinda suke nufi mutum ne mai yawan abinci yana ciyar da mutane. Tana nufin mutunta mai karamci ne, wato mutum ne mai karamci. Sannan kuma qaribul baiti minan nas, wato gidansa a tsakiyar jama'a yake, bai yi gida can nesa ba don gujewa jama'a, ya yi gida kusa da jama'a ko mabukata sa neme shi, ya zanto bai musu nesa ba. Tana nufin dai mutum ne wanda yake mai karamci ba marowaci ba. Daga nan sai ta goma, da ta goma ta zo ta ce zauji malik wa ma malik, malikun khairu min zalik. Ta ce mijina shine malik. Ta ce kun san ko waye malik? Malik ya fi duk abin da kuka lissafa a baya da karamci da wani kaza da wani kaza da wani kaza, ya wuce nan. Abin da duk za a faɗa na kyauta ya wuce nan. Lahu iblun kathiratul mubarak qalilatul masarih idza sami'na sautul muzhir ayqanna annahunna hawalik. Mutum ne mai yawan raƙuma, mai yawan garken raƙuma. Lokacin da raƙumansa suke fita kiwo da safe, idan mutum ya gansu sai ya ga 'yan kaɗan ne. Abin nufi saboda waɗanda aka bari a gida sun fi su yawa, ko baƙi sa zo don a yanka musu saboda karamcinsa. Sannan su kansu raƙumansa duk lokacin da suka ji an busa sarewa ko algaita to sun san tasu ta ƙare. Ma'ana yana da wata ɗabi'ar da in baƙi sun zo akan yi wata busa, to da an yi busan nan kamar yana kiran yaransa ne ma'aikata don a zo a soke raƙuma ga baƙi sun zo a yi musu hidima. To har ya zanto raƙuman ma kansu sun sani da sun ji an busa wannan sarewar sai ya ga raƙumi na neman wurin gudu, ya san cewa za a kama wani adadin raƙuma ne da za a yanka saboda baƙi da suka zo. Abin da take nufi kenan. To daga nan sai ta 11 ita ce mai hadisin kanta, ita ummu zar'in. Ta ce zauji abu zar'in, mijina shine abu zar. Ta ambace shi da wannan alkuniya abu zar'in. Malamai suka ce imma dai dan saboda yawan gonakinsa, don azzar'u a larabce ana nufin gona ko kuma shuka. To saboda yawan gonaki dan babban manomi ne, shi yasa ake kiransa abu zar'in. Ko kuma tana nufin wato ainihin yana da yawan yaya, don wani lokaci a larabci akan ce azzar'u ana nufin yaya. Ta ce wa ma abu zar'in, kai kun san ko wane ne abu zar'in? Ana samin hulayyi uzunayya, shine wanda ya sa kunnuwa na suka rinka motsi saboda abin da ya sanya mun na 'yan kunnen zinare wanda suke kai kawo a cikin kunnuwa na.
wa mala'a min shahmi adudayya, shi ne wanda ya cika min damatsan hannuna, abin nufi ya sanya ni na zama mai kiba, ba ramamma ba, ba kyamasasshiya ba.